ruwanka ya rafi ka bela sauran me ina ali tawatina me tsakulo bala'i ja ɗari biyar ya ban sauka ya ce idan ga harka ta yanzu ka samu mai bela ba duba Jarawana ya kare mu. Wai. Saba dangaya ya sauka, saba dangaya madalla. ba saba dangaya mai duwa mai kan mai maganin malalaci Mai bakin kare ne shi, sannan da bakar sanda. Wai, kafa. Wannan kiɗa da waka ta, ba can ban iya waka ba. Ni maƙyantu waka, ɗan fura ma na yi musu waka su, ɗan tuwo ma na yi musu waka su. Shi ke nan mata suna da waka su, manyan mata suna da waka su, karuwai ma na yi musu waka su, manoma na yi musu waka, ɗan kasuwa ma na yi musu waka, teloli suna da waka su, direba yana da waka ne. Ma'aikatan zaman ofis, su ma mun musu haka su, mai nera ya ci haka ne, su malami da haka ne, talaka mun musu haka su, yan dambe na yi haka su, yan kokowa da haka su, mahauta ne musu haka su, wala ne musu haka su, fulani ne musu haka su, kare bai ma ne musu haka su. Na mai da martanin waka na bincika kwakwalwa ta me ba masa waka ba sojoji suna da waka su har mai shahada suna da waka su magin reshe suna da waka su kwastan suna da waka su shi me ba masa waka ba na gaban ma maƙyan farauta ba tashin mamman ban iya gani ba a'a da na roƙi inda Allah jalla majiro ko sai ya ake du'a'ina ko da ban iya gangi ba sai ka langunar ganga da ni garko a zilon sai na fara waka ta mai wukar kashi koye mai tasa na ka ɓoye ta mai hawainiya koye ni diyan kura na gariyo ka ɓoye ta ni diyan kura na mai baka da kwari koye mai askan aski koye a bakwal ba ta adan yara a bar reza ta shirin yara mai bindiga ka ɓoye mai takobi ma ɓoye in kuma ka ki su lalace gida zaune ina mararraba a farce kasan ba zazzagi ne a baya kasan na da san bako na ji sallaman bako sai ya shigo daki na ba shi tuwo da nama na ba shi fura da nono bako ya sha ya koshi sai ya bani laita sai an gayyace ni gun taro ni da ba na buƙatar wajen taro ni abin da ya dama gara ka bani ko kara taro ya haɗi an jinku da waka ba shi dai za mu ba mamma ba san halin farauta ba yan kura suna zaune sai zarce 50,000 taron malam na zaune sai zarce 50,000 yan gyaran suna zaune sai zarce 50,000 mutan waru da suna zaune mutanen gargai ba da 50,000 yawa har na ganna walawa sai zarce 50,000 ga mutanen ɗimi mutan gargai sarrafin jingin mutanen gidan guna zaune
sun zarta 50,000 mutanen ya da kwari zanne sun zarta 50,000 mutan adakawa sun sauka sun zarta 50,000 mutan tambata mutan daura sun zarta 50,000 ga mutanen wajen suna shirye sun zarta 50,000 ga sabo yan gaya ga azuga wallar sun makin wasa Kano da zazzau ba ban san hannun farauta ba na ce wasu ina kana wanda abu kuna fata a kan tsira garkuwa yau bai ga jini ko ba a ce dai za mu ga duwa to sai ya shigo fili ikan shi sai ta kyakkece na ce malam mabarati ne ga naira 10 a miƙa ma ko a mai shuka tsiya ne shi a kai ƙaho cikin riga da ya zaro ƙahonsa shi kenan da ya fara hurawa kaka ƙara kaka haka ya tafi ya kuma tafiya ta tafi ya daɗa tafiya ta tafi kura ta sama ta cike na cewa na kura dan Allah ku duki mutum ku duba agogo kuma Rasulullah tana sai na kai kowa gani ashe dai za mu ga duba sai na ce mawalawa saurin saratin dama suka ce gara kowa muna shirye su shi da zan ga bala'i ja in ya da kwari zaune ban gani ba ni ba amma na daga tarihi a lokacin ana harbi da baka na jafa su maharbu wai ashe nan na haɗa dukun kwa kani in waiwaya mamma sai ga kan mutum cikin bili ya faɗo kiri da gemu nai gangan jikin shi baya nan tafi sannan ni na ga durin wa nan ga mutum bakwai kwance an yanka suka man kaji tun ke mai roƙo na dama ya cika ya koshi haba sai ya ja uwar riga sai ya tafi kiyasa haba sai ga ki akan kwalta ina la ilaha illallah yan aiji na da suke an shi an ci zanzaro nan don an ga karuwar taro da ganin kan mutum cikin fili sun ma sun gudu ba a sanar da karuwai ana gada har ana wani rawa na hokewa wai ana sanu karkuwa rabbana ya saka da ganin kan mutum cikin fili yin ma sun gudu ba a sanar wajen yan kasanguna mati aka fatan ya yada shi a karbi na gwiwa na kule kana jin kayan na wani rufin mutsi mati na ce masa ina zuwa mati garkuwa ka kyale ni garkuwa yau ka haɗa durin wa ni ma na ga bala'i da sai na yada makarfan sifika na far a kofi janareto a nan na kyale shi a burbaya a nan na zirga shi hudu fadar a nan na kyale su da ne gobe na sha uwar riga hawa sai na ta bakiyata kuma sai gani a kan kwalta a yetun bushe kenan kwaltan in na dafo shi nan ya guce nan in kamo shi nan ya zuke nan ka ga kuwa ka kyale ni inda ka haɗa durin wa mutanen nan da suke kwance yanzu sun mutu shi kenan sai dai gobe masa na san ya birge ni isa ta ɗiga ni ya garba masu mahauta ga sabon ɗangaya a sauka garba albasu ba nan mai nama na gode masa ko na adashi ya sauka baban maza uban gayya kai baba uban baba kada albasu mai nama kada adashi na magan bako kana adashi baya nan ku shawara da ɗa bako mata ma na wudin gani wa'inda
suke so na. Sanda kori baka maimuna, ‘yar awa da wazani. Yalwan an da bata nan, yalwan jahun bata kusa. Ina hawa nazare hawa, hawa muna hawa. Alhaji ya ladi mai zuba Kano ‘yar abu. Ladi mai zube ladi, ‘yar audu Allah an bana. A igila bata nan, ‘yan su mai labata nan. Tana gida tana kwance, tana gida tana kwance. Ne tambaya ga wakana, ina Hadiza Ungogo. Tana sama tana kwance. Tangayar mai ni kafa bata kusa arzela bana baya nan. Baya nan, iya gida iya zaune. Arbela ne shirin sai a kyauta, na sanin baya kusa. Alhaji ya jumman sara ta sara kan koma. Jumman bari bata nan, yara bana ya amfana. Alhaji ya talatu kakar ado. Talatu kakar ado madalla, barka bari madalla. A gane jawabin nan, aikin kasai ne shi. Ai da ba ka yi ba shi ne ko mai shi. Ina mala almai gurmi, mala almaya na. Dangar ba uban gurmi. Aji da muza na zalama dalla, wajen ina kabar tali. Dan wudiliya zaune, ita kale su dan wudiliya zaune. Sai isa na malama. Dan wudiliya na zaune, isa kalanguna bayinan. Wallahi ni ban ji taushi ba. Ni wallahi kuma shi ta kuma ta mani. Musa na salo ya sauka. Yawwa kuma shi ta doka mani. Ya ada ta mai tsire. Daga yin barka da uni baba, wazo biya ya miƙa ni. Baban Salis ya kyauta. Baban Salis ya kyauta. Wazo biya ya miƙa man, ba kai ba mai roƙo. Ni bai ba ni titi ba. Iya nan ka kai zabiya wajen roƙo, wazo biya ya miƙa man. Yan yanki teburin zaki da shi za idan ba ba. Sani ba san zaki ne. Ai dole ne ya goya ni. Ni dan garin mu ne shi ba bai dan ka a can a Kaduna garin gwamna, can ma ina da ƙauraye. Suwaye, ya musu. Balarabe sarka, balarabe bai nan, ban ga bawa gamci ba. Na zai wannan gari Musa na kusauna nan, ga Bala Orlando nan. Yawa! Ni kuma ina da gagare a fara. Yara take haya ne, gagare na tsara baya kusa. Daga ba diga mai tamba. Hazo! Sun abba na hungu baya nan mu koma ta kai zan sauka. Ya mai kama inda
nan. Wannan kare kuma. Ana doro a bakan riga. Ba za a fara huta ba. Da an ce kaura za a dai. Akwai kaura na gidan mata. Gaban karuwai ake furi. Ke ki taɓa sai da waya sadu da yan gaba. Sai kuma da wannan bashi. Sai ga da ta faɗa ka danne ta. To a za ko kara a sheƙa ma. A zaro wukar da kinkin da zakare tsaba a yanke golaye. Wani ba da ja su ba ki ba mu a garin nan. Wai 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 Wani ba da ja su ba ki ba mu a garin nan. Ni bare talaba na kasan zai zau. Kaɗan Aminu sa sako. Ina gode alimai na yi. Kamala alba ka shot. Sai audu matata baban ban baba. Ina habibu yaran nan. Kano zai ban idan zage zazzau mu na zariya ba maso. Wannan shi ka karba idan ba zai gina ba ka. Zan ni tara ba ki da tabbas